jama'ar Allah mun gode muku mun kara godewa kuma yanda kuka yi haka kuna ta taimakon mu da addu'a gaskiyanci mu ubangiji mun gode ubangiji na karfafa mu wanda muka zo nan ubangiji na tare da mu kuma kuna nan tare da mu gaskiya alherin da kuka yi muna mun ce muku mun gode ubangijin Allah ya saka muku Allah ya biya kowa da mun gode thank you very much we say God bless you.